ya gari ana ka samu rake na gaji na hannu na kawai sai na ka samu man gudu na ana rantsa da Allah gani na zan mutu dubu da na bada tsohuwa aka ba mu daya a 500 a 500 na rantsa da Allah bari ka jamna wala bari ka jamna yanzu diri da kuri ana kakara mota ko ma kakara kudi saboda yanzu da 100 saboda na ya ji siya ba iske ci ba ana kakara kudi sanu ku ba ya ci an kwashe ko wai saboda Allah ba kai da kudi ka yanzu sai dai ai kakara ka ba da kudi a baka rabi kudi wai kana ga hanya Najeriya akwai mafita kuwa akwai mafita ba za mu koma sata ba ba za koma ba a ga mai Allah Allah zai ci suru ba ba Allah ne ce ina da fada zai za zo ba mun kware kuwa bari shegu sai sun ga mana yanda sun yi da mu ni dai ko Allah da wulai ni zai tare ko ba zan ga biya na haci na wulai ko bari wunan ne ko ma ba bari ba kana zo lafin ba na bari ba na dora ma bari akwai shegu na ya duniya una ba mu dai mu sha mu kawai amma ka san na bin ka mutala biyu fa tsakanin da Allah na bin ka mutala biyu ya kamata ka biyan kudi na wula ba na son bashi tunda ban canji ka 460 kai ya za ka ban sowa ina nima sabon mata za ka ban kana ban bazaura mai zai da shi saboda Allah ka ko ka yafe ko ka kawo canji ko alai ka ban ko duniya ka ban cikin bisa ko so bashi alahira na baka alai amma kana da lafiya kwa wanda cire da yana ci ba mutum ne za jika alahira na baka alaina ko ai ga gida na na malam alaina da kaje kace ina gidan malam ina gidan bello kuma nuna ma inda na ko ta na ba shi da radio alaina wallahi Transfer. Just transfer. Anything you do, transfer. kaji